أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana a yau inda za mu gabatar muku da shirinmu na mata muminai. Za mu taɓa ne a bisa kan tarbiyyar yara mata. A yau wace amsa kuka tanadar ma Allah subhanahu wa ta'ala idan aka tambaye mu game da kiwon da ya bamu? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkanin kuma makiyaya ne, kuma za a tambaye mu kiwon nan game da kiwon nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Wace tanadi muka yi mu wagga tambaya? Mata, 'yan uwana mata, a yau idan muka yi duba da ƙarancin tarbiyya, kuma a ina eske mun taɓa azama kanmu tambaya a ina aka samu ga matsala? 'Yan uwana mata, sai mun jajirce, sai mun dage game da ba mu ɗiyanmu tarbiyya ta gari. A yau in tarbiyyar ɗiya suka lalace, mata ake azama. Idan ta gyaru kuma har ila yau dai mata ake cewa. Kenan me? Sai mu tashi tsaye, mu yi tsayin daka, mu gani mun ba ɗiyanmu gudunmuwa mai kyau wadda za su tashi su yi alfahari da ita, kuma mu samu abin da za mu ta yi gobe idan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna tambaya bisa kan ɗiyanmu, mu san abin da za mu bada. Mu sani 'yan uwa, a yau tarbiyya tun a ciki, tun mahaifiya tana da cikin yaro, tun anan muke ragota. Tun anan muke ragota. Na san wani sai yayi mamaki ya ce me yasa na ce tun a cikin ciki? Tun a cikin ciki ake rago tarbiyya. 'Yan uwana mata muminai, mace idan tana da juna biyu, a lokacin ya kamata hankalinta ya karkata bisa kan addini, bisa kan ibada. Don tana cikin kamar halin rayuwa ne ko mutuwa, bata sani ba yaron nan ya fito ko ba ya fito ba. Kenan tun anan mace zaki natsu, ki san da lalle wanga ɗan da zai hitowa wace irin gudunmuwa za ni bashi. Idan ya girma wace tarbiyya zai tashi da ita, wace tarbiyya za ni iya bashi. Kenan a tun a ciki ya kamata mata mu natsu, mu mai da ibada gaba, mu saka ibada a gabanmu. Karatun alkur'ani kai ya kumce mana, salloli guda 5 na wuni su bar kumce mana. Insha Allahu sai ka gani idan yaro Allah ya sa ya fito lahiya, tarbiyya ba za ta gagare mu badawa ba. A tun cikin nan Allah zai sanya mishi natsuwa. Ke kanki uwa za ki gani kin samu natsuwa idan kina ibada mai kyau, za ki ga kin samu natsuwa. A yayin da ya fito, kenan ƙari ne gare mu tsaya mu kula da tarbiyyar ɗiyanmu. Wata rana fa mu da kanmu muke lalata tarbiyyar ɗiyanmu. Mu muke koya ma ɗiyanmu ƙarya. Ta yaya za ka koya ma ɗanka ƙarya? Misali, ka yi wani abu sai ka ce ma yaro idan baba ya zo kar ka ce mishi ni na yi kaza. Ɗaya, a nan ƙarya take farawa. Ko kuma a'a, misali, za ka fita, ke uwa mace za ki fita, za ki ce idan baba ya zo kar ka sake ka ce ma babanka na fita. Ƙarya ma wurin nan ne tushen ƙarya. Kenan shi ma gobe idan ya yi, a'a, shi ma zai ɓoye. A nan tarbiyya take farawa. Kenan 'yan uwana mata, dole ne sai mun tsaya mun natsu, mun jajirce bisa kan tarbiyyar yara. Mata kullum suna a gida, kenan tarbiyya mace za a tambaya. Idan sun lalace mata, idan sun gyaru mata za a ce. Kenan dole ne
sai mun tsaya mun natsu kuma mun gama da addu'a don ba hankalinmu ba ne ko ba wani dubara mu ba ne take shirya yaro. A'a, addu'a. A duk inda kin kai sallah sanya 'ya'yanki cikin addu'a. Ita addu'a uwa tana tafiya ne direct da yaranta. Kika buɗe baki kika ce Allah ya saka mu wani da alkhairi, wallahi addu'an nan karka taba zaton ko karki taba zaton addu'an nan ta faɗi ƙasa. A'a, karɓaɓɓiya ce wurin Allah. Addu'a tsakanin ɗa da ma'aiki tana tafiya. Amma a yau wata addu'o'in muna yin su ma ne ba bisa kan mun sani ba. Muna zagin yara, dole ne yaro ya shiga cikin wani hali sai ka shi an ce ɗan kazan kaza, ɗan kazan kaza. Bai dace ba. Mu da kanmu muke nan gaba da gudunmuwa wajen ɓacewa, wajen gurɓata tarbiyyar yaranmu. Zagi bai kamata a same shi da mahaifiya ta gari, uwa ta gari. Ya kamata a zan samunta da furci na alkhairi, da furci na albarka game da 'ya'yanta. Ina 'yan uwana mata, dole sai mun gyara, dole sai mun jajirce, mun yi tsayin daka bisa kan tarbiyyar ɗiyanmu, kuma mu saka a hankalinmu wannan kiwo ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Idan menene abu mafi dacewa, yaro ya yi abu kaza, a lokacin da yaro ya aikata wani abu, a lokacin hukunta shi. Sannan gobe ko zai yi wani abu, a'a ai mama ta bige ni, kenan ba zan yi bale ta bige ni. A'a mama ta hana min gayin wani abu, ba zan faɗi balantana ta bige ni. Tun anan ake fara tashi da tarbiyya. Tarbiyya fa kamar icce ne. Icce idan yayi lauɗi, idan yana da ɗanyi, aka iya lankwasa shi duka inda ake so, ana iya kai shi, ana lankwasa shi. Amma idan ya bushe yayi tauri, ina ko an ci a lankwasa shi karyewa yake. To haka ko iyan namu tun suna ƙananunsu za a iya tankwasa su, za a iya gyara musu tarbiyya. Amma yaro da inda ya girma, girma ya rige ya kawo. Ko mun ce mu yi ƙoƙarin lankwasa su, mu yi ƙoƙarin gyara musu tarbiyya, to fa sai wani ikon Allah. Ikon Allah nan kaɗai ne zai sa yaron na ya shiryu. Da taimakon Allah shi kaɗai zai sa yaron na ya shiryu, amma karewa zai yi. Wannan tarbiyyar kana so ka bada ta, amma kiyawa za ta yi. Kenan tarbiyya tun yaro yana tashi ake bada tarbiyya, ba sai ya girma ba, ba sai ya girma ba. Na 'yan uwana mata, a yi ƙoƙari yaran nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sanya musu albarka. Kuma mu jajirce da yi addu'a. Addu'a a koda wani lokaci mahaifiya kika tashi kika yi sallah, sa 'ya'yanki a ciki. 'Ya'yan nan naki fa idan suka gyaru ke ci, ke zaki ji daɗin su. Idan kuma suka ɓaci, ke ce ta farko wadda zaki kuka, ke ce ta farko wadda zaki kuka. Kenan a tsaya a jajirce, a duba da kyau, a shiga addu'o'i. Ubangiji Allah ya ƙara kama mana a bisa kan tarbiyyar da muke na gaba ɗiyanmu. To a nan shirinmu ya ƙi zo ƙarshe saboda ƙarancin lokaci. Abin da muka faɗa daidai Ubangiji Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Ubangiji Allah ya yake muna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Idan kai koke yanzu ne ka zarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta da danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Dandalin taurari, taku ce.